Guys, how far now? Uwa na ba. Ake alo wallahi. Ai ba san na ci kuɗi ba. Ai ina wannan. Ka canje. Ai baka ganna ba cip dan bura. Waya da Ka san me gidana ram dan bura ba har daga cika. Ai gidana nan me rike kurin ba shi da ba da wannan. Bura wannan kai. Me sunan shi ba? Ya Mustapha Abdullahi. Ya fito kenan. Bura ba. Kan sila kuma. Ga kan yi ya fito. Yasa kake ganna PDP dan Sai da bura. kaga da jage da ko Ja dan bura ba ba ruwan mu da lema kare rana dan bura ba. Kare ruwa. Ai Allah rabu da APC nan ta ramar da mu dan bura ba. Da nake da wani grab keke ne. ka ba haka. To yanzu ana aiki a gidana. Ai Allah babanka asiya ce kai asiya ce kalle ka babanka a da yana PDP shi ya ga APC ta ci mulki ya zo ya koma APC yanzu kalle ka yake gaja da kai ma wanda kai ma baban kun baya siyasa amma yanzu fa PDP sak Wai ya fito ne kake. Mustapha Abdullahi wannan wanda yake so ya rike mana kun bashi tip ba da ko cip da gidana. Yanzu ina shi makaranta. zan koma malam sai na yi master ina haddace dictionary Ce din shine dawo da ai kai. baka ga Hanya ba zan duka ba babbawa na ba ko tunda baba na ya ga mai da. ai ka gaya wa babanka kawai yanzu ya ci arziki wajen Alhaji Mustapha Abdullahi dan mu ba ma harkar siya ka gane Dan ga ya. Ba mana dan bai da shawara. yanzu fa bari in gaya muku Honorable Mustapha ya neman mu da tsaro kurin bashi ba ya neman mu da ilimi makaranta ya ce muna mu je makaranta biyu sannan ya ce matasa ku zo a neman muku aikin yi kun ga uku da mu ko da a haka ma ya ban mu da gungudu kana da katin zaɓe ai ina da shi ka kakkaɗe shi na wannan Alhaji Usman ka gaba da sha majalisa. yawwa duk ku same su ku ce musu su kakkaɓa katin su jagoran nan namu na talakawa fa yana nan Garanti. ba ka canja riga ka zo a tsiyace za ka mutu a tsiyace Ai to ba Alhaji Mustapha Abdullahi ram Alhaji Mustapha Abdullahi Mustapha Abdullahi Mustapha ne na ya haɗa duniya. Kai ka je ta numa ba yanzu sana. masiyata idan ba ku da ko sisi zo Mustapha Abdullahi zai neman muku aikin yi gara white